Yau sirri wanda nake ɗauke da shi sirri ne na ɓangaren ulcer. Domin ga watan ibadar Allah ya shigo, ga watan ibadar Allah zai kama. To ya kamata mu ba mata ne magani na ulcer kasadin. Akwai wani haki wanda ka gan shi nan kamar haka. Muna a gurarenmu muna kiransa da suna zuciyar mutum. Zuciyar mutum. Wannan haki yakan yi maka sauya ga su kamar haka. Ga su kamar haka. To tun daga kan maganar ulcer, maganar ciwo na zuciya, za ka nemi sauya zuciyar mutum da ita za ka yi amfani. Idan za ka iya in ka tono ta nan take yanke ma fara cin ta kan waya ka ga ana yi haka. Ana cin ta haka. Ko ka ci ta da goro, ko ka ci ta zalla, ko ka shanya ta ta bushe, ka daka ta, ka sha ko da ruwa, ko da nono, ko da kunu, in Allahu ya yarda. Duk yanda ulcer za ka ce ta riƙe maka ƙirji, duk yanda ulcer za ka ce ta riƙe maka baya, duk yanda ulcer za ka ce tana lalata maka ciki, daure ka jaraba wannan abun. Wallahi tallahi billahi azimu, in har kai amfani da wannan abun, duk yanda ulcer ta kai ga kama ka, ko ka ce baka cin abu mai tsami, ko a ce baka cin abu mai yaji, ko a ce baka cin abu mai zafi, daure ka jaraba wannan abun. Domin ga watan ibadar Allah, wani zai ce ulcer ta hana ni yin azumi. Daure ka jaraba wannan abun insha Allah.